الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وما سو كلموا أو أن تشامي البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفركم من أيوة الله سبحانه وتعالى قوديا ميكوا ميكومي واندا تكين نئم السا درهم السا نفل لسا وبنجي سبحانه وتعالى ya nuna mana wannan tasha ta fara wato bayyana da kuma nuna shirye-shirye waɗanda suka shafi addinin musulunci. Wannan tasha mai wannan suna Albani TV ɗaya ce daga cikin tashoshinmu waɗanda suke ɗauke da saƙonni na addinin musulunci, suke ɗauke da karantarwa irin wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da ita. Tasha ce wacce waɗanda suka tsaya wajen su ga sun sabar da ita, babban manufar su shine fitowa da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda yake cikin Alkur'ani da Sunnarsa. Wannan tasha ce wacce za ta bada himma kwarai da gaske wajen bawa mutane ilimi akan sha'anin aqida, wanda ya shafi imani, abin da ya shafi ibada, da abin da ya shafi mu'amala, da abin da ya shafi kyakkyawar tarbiya. Babu shakka samuwar irin wannan tasha a irin wannan lokaci abu ne mai matukar muhimmanci, musamman ma idan muka dubi yadda duniya ta cika da tashoshi waɗanda suke cike da wato shirye-shirye na yaɗa barna da lalata tarbiya da lalata kyakkyawar fahimta ta addini. Tashoshi waɗanda babu abin da suke ɗauke da shi illa yaɗa fitsara da ƙoƙarin su ga sun kautar da musulmi daga addinin su da tarbiyyar su da al'adun su kyawawa. Samuwar irin wannan tasha daidai take da samuwar waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsayar domin kare addinin sa da bashi kariya daga dukkan wani irin hari da farmaki da za a riga kawo masa. Wannan tasha ce da dukkan wani musulmi dole ya alfahari da ita, kuma dole ne ya murna ya yi wa Allah godiya da samun irin ta, domin a cikin wannan zamani, a cikin wannan lokaci, gidaje na musulmi suna buƙatar a samu irin waɗannan tashoshi suna shiga ciki, musamman idan muka san cewa a yau an cika gidajenmu da ainihin tashoshi na banza waɗanda babu abin da suke ɗauke da shi illa gurɓata tarbiya. To samun irin wannan tasha da za ta fito da kyakkyawan manufa da malamai waɗanda za su tsaya wajen karantar da al'umma, wajen ba su kyakkyawar tarbiyya da nusantar da su da ɗora su akan tafarki na manzo sallallahu alaihi wa sallama, babu shakka wannan abu ne da zai faranta dukkan wani musulmi, da zai sanya kowane musulmi ya yi bacci cikin nutsuwa da aminci. Muna fatan wannan tasha kamar yadda ta fara a haka, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙara ƙarfafarta, Ubangiji zai ƙara ɗaukakarta, ta shiga ko ina da ina, ta samu wajen isar da wannan saƙo mai girma, wannan saƙo irin saƙon da annabawa suka zo da shi da karantarwa irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Babu shakka kamar yadda sunan wannan tasha yake nunawa, almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, wanda su ne suka wuce gaba ganin cewa an samu wannan tasha wacce take ɗauke da suna irin nashi domin ci gaba da yaɗa karantarwa irin wacce ya rayu a kanta, kuma ya koma ga Allah subhanahu wata'ala yana kanta. Babu shakka wannan shi kansa wani ishara ce da take nuna cewa rayuwar da ya yi rayuwa ce mai kyau, domin kuwa ya bar baya mai kyau, har ma abubuwan da ya bari na ilimi da koyarwa da tarbiyya gashi yau ba ya tsaya a garin Zaria ko a cikin arewacin Najeriya ko Najeriya kawai ba, zai zo ya fantsame shi ko ina da ina duniya, duk inda wannan tasha za ta shiga to wannan karantarwa tashi za ta je can. Babu shakka wannan yana nuna cewa rayuwa ce aka yi ta akan tafarki madaidaici, domin duk abin da aka yi shi dan Allah shi yake wanzuwa, ma kana lillahi yabqa, duk abin da kaga ba dan Allah aka yi shi ba to wannan ba zai je ko ina ba. Saboda haka shi kansa wannan wata alama ce da take nuna rayuwa ta yi kyau a baya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kai masa ladan irin wannan abu da ya bari ya rasa na alkhairi cikin littafin ayyukansa.
na kwarai kuma almajiransa da suka tsaya wajen su ga cewa wannan abu yayu kuma sun tsaya wajen su ga cewa sun ci gaba da gudanar da shi Allah ba su karfin gwiwa Allah ta ya su Allah ya taimaka musu da dukkan wani taimako da za su bukata kuma muna kira ga yan uwa musulmi musamman ma waɗanda suke da hannu da shuni su taimaka wa irin waɗannan tashoshi domin ci gaban su domin an sani cewa a rayuwar yau babu wani abu da zaka dauko aiki na alkhairi face na bukatar waɗanda za su tsaya su taimaka da dukiyar su musamman ma irin waɗannan tashoshi waɗanda an san cewa abu ne da bukatar dukiya sosai wajen rike ta da gudanar da ita domin ta bada sakon da aka kafa ta saboda shi to wani yana bukatar a ce yan uwa sun ainihin saka jarin su wanda za su samu maduɗiyar ribar sara na gobe kiyama su taimaka ma irin waɗannan tashoshi da dukkan abin da za su bukata na kayan aiki da abubuwan da za su sahale musu zirga-zirga da isar da waɗannan sakonni da abin da ma zai rike ita kanta tashar tunda abu ne da sai an biya tauraron dan adam din da za a watsa ta to duk wannan yana bukatar sai an kawo tallafi mai tsoka wajen ganin cewa waɗannan abubuwa sun ci gaba muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafar wannan tasha ya ƙara bata nasara Ubangiji subhanahu wataala ya taimaka ma waɗanda ke tsaye a kanta Allah subhanahu wataala ya ba wa dukkan wani wanda zai saka hannunsa da jarinsa wajen ya ga cewa wannan tasha ta ci gaba Allah ya ba shi ikon yin haka kuma Ubangiji ya sadar da shi da ladan abin da ya aikata Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh